Sha. Sha. Kai din banza kai din wafi. Kai da na rasa abokin masifa nake cire kaina. To ni kuma in tsabar masifa ne ni in tawon masifa ta tashi. Taran hanya nake tirela ta zo ta buge ni. Wallahi ka ci darajar mutanen nan. Wallahi ina ji ka ci darajar mutanen. Raka dai sanin Kansila. Wallahi ka ci darajar wa'annan mutanen. Right, na mi there for. Yawwa. Ba matsala ba. Assalamu alaikum. Bawan Allah, mun zo yi maka bayani sala. Abin da ya kawo wannan honorable kofar gidanka ba dan haifi shi ba ko haifi ka ba. Na fi shi ma. Ai na fi shi. Ai kan kai masa sala. Bari ne masa gaba.